Aje kamar ka dangi da layin komanda dangi da layin komanda dangi sun samu bashi da America busa mana busa mana to za mu fara ku shirya ta hannu ya mana mu je me jama'a da America me jama'a da America me jama'a da America me jama'a da America me jama'a kai me jama'a America dagere me jama'a America tare juya bari mu gani kuma wannan zai kwarwai me jama'a da America me jama'a America to gashi nan dai rabo sai mai sa'a me jama'a da America me jama'a da America alƙalan cin wayar gazuwa sa ba har musa mu je to ai abin dabara ce wata gashi nan fasin da a'a mata kuɗi suke so ba wai ka taba shi kai ma yage waye yage iya ne ka ga mai sassarfa gaskiya ne a wannan zaka ci wannan zaka ci sai ka ce dan la Gana kan yan Gana Sabida daren Sabida by City you su papa ina baje yake sai zuwa ka da uwan shi Alhaji Opera Kazuko na Kazuko ya kafu gana yancin makowa can kuma na iskan can ake ya kai ga ita yana wani ga ita a cikin rubutu kai kaguwa wai gudu zai ko kunya bai ji wai gudu zai wannan girma suka yi
sha biyu da na wanke wata. A gani yanzu wannan wannan ka gani ba shadda wace amma ka san me na wata stati na wata sabuwa. Ya kusa faduwa ba ka kallo ai. Wallahi Allah. Wallahi sama yake. Na fuskanci don masu ayancin nan ba sa ci. Wani mugu ne ga Ya yana aiki, ni Yazidi ma nake jira, ya ce mai a daidaiton zai shigo dai. Yana aiki. Ya ba. Na jiran Murtala wanda shi ma babba ne, gwani ne, wato abu alfahari ne, mai san ci gaban matasa ne, wanda yake sa koriya ga matasa. Yantuwa suna yi wa Alhaji Safiya. Wato
Shirya ba ni kafarka ta hau kan layin nan kai ma kafarka ta hau ina da jajjawa cikin Hausawan Abuja da sanyi saran gaba da wulahiya kullum a lokacin shi Allah ya bar mu musamman ya ji maka awa jama'a ta yi alkhairi masu shugaba talakawa a duk su yalla za ka gama launa Allah ya sa ka gama launa da masallatai da ɗaya gina kan zama mai raba kan musulmi sai mai gasba ya ka bari ba ya zama cikin tsallakawa mai da ɗari kai na sun gaishe wannan kuma sai mai gasba ya ka ji ba
jama'a garga karaya fa masu garga karaya abu da hone to America jama'a America alama karfi ne tana da mutuwa an sabar bada maka albarka an sabar bada maka albarka ori shine ba Musa da yake ba duba Musa da yake ba duba kana biyo sa ka balbala a guje to ba san baji ne ba sai ya tsare ba san baji din a ga yanzu ba su da mamaki dan Allah da ya shigo a tsakiyar fili dan Allah ori shine maganin zaman duniya ori shine maganin zaman duniya ori shine maganin zaman duniya bai zama mai raba kan musulmi ba mai hada kan musulmi ne ya fi zama cikin tallakawa bai daga duniya ba ɗalibai da sun gan shi da sai su rabe shi to dan harama bai san da bashi ya dauki hali da action bashi Tofa a shirya ba hari shirya za mu je ba za ki mana mai san kwalliya wannan muradin sarkin jama'a ta so ga jama'ar ka suna magana babban bargo mai rufe teku ta ƙarshen rana kariya ga hadari sama Tofa ga sunan Sabina ce a gaba Sabina ce a gaba maganar saka barkar Sabina ce a gaba ya hada ta da gaske Sabina ce a gaba shi ka ga ko da gaba Mai sifi ga Sabina Sabina ce a gaba Tofa abu yana nema ya juya wani ya yi billahi Sabina Sabina na shiga da mamaki Sabina na shiga da mamaki bari ka shiga cikin ta Tabi za ka ce lashe gasa. First round. Daga sarki
goma Alhaji Safiyani Ibrahim domin ku duba agogon ku ga minti nawa za a yi ana wannan kataburga godiya muke mu je da wasa akwai kyauta ta musamman daga sarkin tudun murtala Alhaji Safiyani Ibrahim naira 20,020 ga wanda da ya rage na kuma da yan wasa a ganin wasa ka shirya fara za mu gani Vamos, cara. wasu ko? Musa ba ka ɗauka wannan ba? Doguwai. Bro, kun zo ɗaya. Ga Allah ba kwata ba kuwa da zai ɗauka.
Musa. Komai suna su jahilai. Samu dama halittar wannan taro na